duk ɗan arziki to ya hana ubansa wahala, sai dai in shi ya so. In kai kuɗi, gina wa ubanka gida ka ta fare. Idan ka samu arziki, kai babanka umra da aikin hajji ba fashi. Idan ka samu wadata, canja wa mahaifinka abinci mai kyau na zamani, mai daɗi, mai ɗanɗano. Shi da yanzu rayuwa ta zo ƙarshe. Tambaye shi me yake so. Wallahi ba na manta mahaifina jinyar da ya ta ƙarshe bai da lafiya, na ganshi na kai shi Kano yana gidana, da safe in zo na ganshi yana kwance, sai hawa ya kama ni, in tambayi dattijon nan in ce masa baba me kake so, sai ce ba komai, Allah maka albarka. In ta tambayarsa me kake so, kawai lokacin so nake ya ce min yana so ya ci nama, yana so ya sha wani abu, in je in sa kuɗi in saya in kawo masa, ai masa abinci mai kyau. Amma da yake ajali ya zo, wallahi malam sai dai ya kira yara jikokin shi, sai ya zuzzuba musu, shi sai ci kaɗan, sai ce a bashi kunu ko koko ya sha. Na ce ko kai kake so a soya maka, kawo bai zai ci ba. Ina tunawa yanzu da hannun nawa na sha sa a dafa masa kwai, in ɓare masa kwannan da hannuna in bashi tsohon nan ya ci, sai ce ba na so. Wallahi ina ji ina gani ya tafi. So wallahi duk wanda Allah ya taimake shi ubansa yana raye, wallahi ka tsaya ka yi ubanka hidima ka samu aljanna. A wajensu ake samun aljanna. In na je kabarinsa na gan shi a kwance, kamar in tashe shi in ce tashi ga ɗinkin sallah na kawo maka. In na masa riga ya saka, sai ce ga rigar da kai mu, Allah ma albarka. Da yake mahaifiyarmu ta riga shi mutuwa, ita wannan mun neme ta mu mata hidima ma babu, tun muna yara ta tafi. Ina za mu ganta mu mata hidima, mu taimake ta mu samu lada, mu bi iyayenmu mu musu hidima, babu. Duk wanda ka ga yana sakaci da iyaye bai san darajar iyaye ba ne. Rami ne na samun aljanna bin iyaye da taimakon iyaye. Amma mutum wai ya zo ya sa ubansa kuka, mutum ya zo ya sa mahaifiyarsa kuka, dan alheri dan albarka, a ce iyayenka su kuka saboda kai, iyayenka suna Allah wadarai da kai, ai ga ya asara, ai baka ci sa zuwa duniya ba. Da haka wallahi duk wanda yake da iyayensa suna raye, ina masa albishir, kan maza kai musu da'a da biyayya dan Allah ya baka aljanna ta karkashin tafin kafarsu. Idan uban ka yi fushi da kai, iyayenka suka yi fushi da kai, ba kai ba ramar Allah. Ko kai ne sallau sarkin sallah, ko kai ne mai kullun azumi, kuma duk abin da za ka yi a duniya, ka kashe kuɗi, ka yi hidima wa addini, ka taimaki mutane, in dai baka rabu da iyayenka lafiya a duniya ba, ka yi asara. Allah ba zai ma waiwaici abin da ka yi ba.